من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السمين. الحمد لله الذي أضاء بضياء التأويل أفئدة ذوي المعارف والتبجيل حتى فهموا به معاني وأسرار التنزيل. صلاته وسلامه على من اختص في جميع الكمالات بأفعال التفضيل سيدنا محمد على المفسر لما نزله على قلبه وعلى آله وصحبه الذين بلغوا غاية الأعمال في فهم نصوص الفرقان مع الترتيب، ومن تبعهم بإحسان ما فاز بسعادة الدارين من اتقى الله وأطاع وفوض أمره إليه بلا تبديل. أما بعد، يوم جماعة مسلمين مسوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم muna yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komi wanda ya sake nuna muna wannan rana mai girma ta litinin ɗaya ga watan Ramadana, hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1440, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2000 miladiya a wannan masallaci mai albarka na mujaddidi Usmanu dan Kodoi. Allah shi tara mai karamar lahira, shi tara mu da shi darar salami domin ci gaba da hikayar tafsirin alkur'ani mai girma mai suna Diya'ut Tawil fi ma'ani tanzil na babban mallamin Afirka Shehu Abdullahi ibn Fodwe. Allah shi kara mai karamar lahira ya tara mu da shi da salami. Za mu tashi a cikin wato suratu Ali Imran juz'i na farko shafi na 141 inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. muna roƙon Allah madaukin sarki shi muna jagora ga wannan hikaya da zamu yi, ya sa mu yi amfani da abin da za mu karanta, kuma ya sa ya zan sanadiyar tsiran mu duniya da lahira. Abin da ba mu wada fahimta cikin wannan littafi ba, muna roƙon Allah shi muna buɗi gare shi, wanda kuma kuskure zai auku muna fata Allah shiga wata muna. Kamar yadda aka saba a kullum, wato za a fara tafsiri karfe 10 da kwata, a tsaye da tafsiri karfe 11 da kwata, sannan a yi tambayoyi cikin minti 15, karfe 11 da rabi sai a sallami jama'a su je zuwa sauran al'amuransu na yau da kullum. Muna fatar Allah shi muna jagora ga dukkan al'amuran mu na addini da duniya. Shi karbi ibadodin da za mu gabatar su a cikin wannan wata da ma sauran watanni da za su yi. Waɗanda aka fara tafsirin nan da su wanda suka riga mu gidan gaskiya tun san da aka soma shi, muna fatar Allah shi gafarta musu, ya sa aljanna firdausi ta zama gobe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم
وعلى آله وصحبه السبيل. ولما أدخل الله قصة أود في أثناء النهي عن موالاة الكفار إذ فيها أمور منها ذكر أثناءها ما كان من أخلاقهم فقال ولما ذكر الله لوكتين دا الله أنبتي قصة أود قصة كتياكم أود في أثناء النهي cikin tsakiya hani amwalatil kufari daga soyayya da kafirai is umurun don al'amura min ha wato daga cikin soyayya da kafirai fiya ya tabbata cikin surar ga to zakar asna'a sai ya ambata tsakiyarta ya ambaci ma kana min akhlaqihim abin da yake zamowa daga halayensu su kafirai wato shine cin riba nan ɗabi'a ta kayan rai to Allah na cikin ambaton yakin hudu sai ya kawo ta don a faɗi cewa cin riba ɗabi'a ta kayan rai wato don musulmi su nisanci cinta faƙala sai ya ce ya ayyuhal lazina amanu ya ku waɗanda sun kai imani la takulu riba kada ku ci riba wa huwa ma yaf'aluna shine abin da suka aikata wa bil jahiliyyati can cikin zamanin jahiliya inda hululid daini gun sabkan bashi min ziyadatil mali na qarin dukiya wa ta'khiril ajal wato da jinkirin ajali idan ne baka bashi lokacin da ya kamata ka biya ne yayi baka biya ba to sai in ƙara ma wato kuɗi kuma in ƙara ma ajali kila ina bin ka 100 mun aje karshen wata ka bani to karshen wata ya baka da su zan ce to na ƙara ma wata guda amma kuma za a ƙara 10,000 sai a yi ta haka har dukiya ta zan azu'afa mudafata to wata kaddama magana kan riba ya gabata fi suratul baqara can cikin surar baqara bi jami'i anwa'ihi da dukkan nau'ayi ne to Allah ya ce kakku ci riba adu'afan alhali ne shi na riɓe-riɓe muba'afatan waɗanda aka riɓiɓiyawa to shi abu'afan din nan mazdarun manzari na fi mawdi alhali wato bigirin hali shi ke mina riba da galabcin can na riba la ta kulin riba hala kaunihi adu'af kakku ci riba alhali ne shi na riɓe-riɓe mudha'afatan waɗanda aka yi biya shi mudha'afatan sifa na ga adhafa shi ko adhafu sun ce mazdari na amma sama'i ba mazdari na qiyasi ba iz rubbama fa'alu zalika dan da yawa sun ka aikata wancan halin ka gararan shudi bayan shudi sai siru dainu adhaf sai bashi ya zan ribe wata yayi baka biya ne ba sai in ƙara 10,000 in ƙara ma wani wata in wani wata ya taho baka biya ne ba in ƙara ma 10,000 in ƙara ma wani wata wanda aka wayar gari kuɗin ga za su wuce 200,000 har su kai sana to shi azafan mudafatan to wa mudafatan bi alifin an yi karatu da alihi lil jumhur mudafatan wa duna haka na an yi karatu ba da alifi ba shi ne mudha'afatan sai zan mudha'afatan wato daga fa'alana shi ko mudha'afatan sai zan daga fa'alana to da fa'ala duk suna tahowa bisa ga ma'ana guda nan da mudha'afatan duk ma'ana su guda to ibn kasirin shi akira ibn kasirin wani amir kuma shi akira abdullahi shi akira wato ibn amir to wacce kaidu kaidin gada an kai bi adafan mudafatan da adafan mudafatan an ka ce kakku cire ba adafan mudafatan alhali ne shi na ribe mudafatan waɗanda aka ribi biyawa to a sani kaidin gada an kai ziyadatu tawbihi karin zargi na ɗaya an kai gare su ko isharatun kuma nuni na an kai ila ma kanu fi zuwa ga abin da su suke ciki ne na ɗariƙatin da tilayen ba a zumuruwa ce daga hanya da ma'abucin muruwa duka ba shi yarda da ita mina da hanyar nan min asali amwalin nasi shi ne cin dukiyoyin mutane wato ba da wani sababi wanda shari'a ta yadda da shi ba to don haka a sani fala mafhuma lahu wato babu mafhumi cikin adhafa mudhafata ba ana nufin cewa haramcin riba an yi mai kaidi da zama ne adhafa mudhafatan ba
yanzu in ka ci riba ƴar kaɗan wanda bata zan azafin ba za a fatan baki nan ta halarta to ba shi aka nufi ba nan mafhumul muhalafa ba ya aiki da shi ba dan malaman usulul fiqh suna cewa akwai mafhumul muwafaqa sannan akwai mafhumul mukhalafa to mafhumul muhalafa lalle jumhur sun yarda da cewa hujja na kamar Imam Malik da Shafi'i da Ahmad duk sun yarda ana hujja da shi amma kuma sai ya cika sharuɗa waɗanda can malaman usulul fiqh sun ambace su to shi wanga wato bai cikin wanda cika sharuɗa don haka ba a cewa riba ta halalta ƴar kaɗan saboda bata zan azafan mudafatan ba kaidi na ba a zargi na dai an kai gare su abinda suke cewa mafhumul mukhalafa huwa allazi yakunu wasfu mantuqihi yukhalifu wasfa maskutihi shi abinda wato sifat mantuqi ne zai saba ma sifan maskuti ne dan yanzu na abinda an maskuti shine in riba bata zan azafan mudafatan ba mantuki ko in tana azafan mudafatan to ba ana mihi in ba ta azafan mudafatan ba ta halalta ko tana azafan mudafatan ko ba ta azafan mudafatan duka riba ta halalta kuma ijma'an na wato na malamai cewa riba ta halalta don can mun gabato a halallahu bai'a wa harama riba can ba ya gani da koyi ba shina nan mudalaki ne to wanga kaidi bai tafsisin wancan umumi da a cikin wa halallahu bai'a wato harama riba don haka riba kowace iri wato haramta da ƴan karama da babba duk haramta sa'annan ci wanda Allah ya lata kulu riba ba ana mini sai ci ba ana mini amfani da ita ko wani irin amfani bai halarta kai da ita ba don akwai malaman da ke cewa ai Allah ya lata kulu riba don aka samu kuɗin riba ka sai mota ka samu ka gina gida ka samu ka yi tuwani ka samu ke wasu abubuwa waɗanda ba ci ba to ba haka bane abin da yasa Allah ya amfani da lafzin ci saboda duk cikin abin da ake amfani da dukiya da shi bai kai kamar ci ba ci shi aka duk cikin abin da aka amfani da dukiya don haka an ka nasanta ci sai Allah ta kuma riba amma abin da aka nuna la ta'amalu bil riba ko la ta'khudhu riba wattaqullaha ku ji tsoron Allah fi ma nahakum an ga abin da ya hane ku da gare shi ku ji tsoro ne bitarkihi da bari ne shi ne riba dinga la'allakum tuflihuna watakila ko za ku samu rabbanta da aljanna ai ne kai tuflihuna ku samu rabbanta da aljanna wattaqun nar kuma ku kiyaye kanku daga wuta wa idda wanda an kai tattali lil kafirin da kayarai ku kiyaye kanku an tu'azzabu biha daga azabta ku da ita قال أبو حنيفة إمام أبو حنيفة هذه أخوف آية في القرآن وأن يتأمني سورة السوء آيات في القرآن حيث أوعد الله المؤمنين بالنار صدق الله ومؤمنين كشي دوتا المؤدة للكفار حتى أنك تتلك الكاهرين قاله النسبي في مدارك التنزيل إمام النسبي شيء فتح اسم التفسير في مدارك التنزيل وقال البيضاوي إمام البيضاوي ياتي في أنوار التنزيل cikin tafsiri da aka ce ma anwarut tanzili ya ce fi tambihu akwai wata kasuwa cikin ayar ga ala annan nar bisa da cewa wuta bizzati da zatinta mu'addatu lil kufar wanda an kai tattali ta ga kahirai Allah bai tattalin wuta ba don mu'minai ya yi tattalin wuta don kahirai walil usati haka nan kuma wanda an kai tattali ta ga masu sako su kuma bil ard wato da gittawa don mu'minin da sako nai ya kai ba za a sa shi aljanna kai tsaye ba to za a sa shi wuta a kone gwargwadon sakon nan kuma in bai samu ceton masu ceto ba tun harko sannan bai samu gamon katar ba to za a kai shi wuta a kone waɗannan laifuka nashi to sannan an hishe shi a koma mai sai aljanna don haka asalatan ba a yi tattalin wuta don muminai ba kuma ba a yi tattalin ta don masu sabo ba don kayan rai an kai tattalin masu sabo shiga na za su yi suto kawai wa ɗaya wallahi wa rasul kuwa Allah da kuwa manzon Allah da la'allakum turhamuna wata kila ko za a ji kanku wa'adun alwashi na an kai ba da wa'idin bayan kyace targiban don kaɗaitarsuwa ga Allah da manzo nai
wata rigiman kuma dan ba da tsoro ka saba ma Allah da manzonai to wala Allah wa asabi amsali zalika dalilun ala izzati tawassul ila ma ila khabaran lahu wala Allah wa asala Allah da asala aka kawowa fi amsali zalika ga wato tankokin wancan langa dalili na ala izzati tawassul bisa ga wayar saduwa ila ma ila zuwa ga abin da an ka sanya su habaran suna labari da gare shi na an kawo su hamdulillah shi na labari ga Allah to samun rahaman nan ba karamin abu na mai wuya kun shi an kawo da Allah gare shi ko kamar zancen Allah can asirin bukum an yarhamaku to samun rahaman nan ba karamin abu na ba kun shi an kawo da Allah da asa gare shi saboda mu'minai su yi kokari wajen samun rahaman Allah ba abu na mai sauki ba kun shi an kawo asa da Allah gashi ko an san cewa mai yawa an kawo asa da Allah cikin maganar ubangiji wato taqiqi sahabat to amma nan ba su bari taqiqi da jahilina ba ga mutum shi ce lalle tabbas wato shi kokarin aiki sa'iu ila makirati سابروا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون بالسراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين سارعوا إلى مغفرة من ربكم سارعوا بلا واو سارعوا بنواو با لنافع وابن عامر شاكرا وفي شاكرا نادو ابن عامر سارعوا ويغوغاوا إلى مغفرة زواغا أبدا تساكو سامو غافرا من ربكم دك أبنجينكو وبها كما أن يكراتو لإتواو لغيره ما غوانين نادو ابن عامر sun karanta wa sari'u ai ba jiru ku yi gaugawa wa aka jiru ku huskanta ila makiracin min rabbi zuwa ga abin da ta samu gawara daga ubangijin ku idan an ka bi kira'an nafi'u da ibnu amirin to sari'u zai zai istinafi wato jawabi na ga wani su'ali muƙaddari wanda jumlar da ta gabata ta hukunta to don shi ba a sawawa ba don jumla ta istinafi wato ba a sama tawawu wato suna cikin jumlolin da ba a ɗafinsu kamar dai an ce wa adi wallahi wa rasul la'allakum turhamun kamar mu'min sun ce to mina na zamu don mu samu rahama ubangiji sai aka ce sayu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard sai da istinafi to idan ko an karanta da wawu an ka ce wa sayu wato shi ko zai zan haɗa fi bisa ga wa'adi ƙulla wa rasu da la'allakun turhamun kuma wa sa'iru ila makaratin ya rabu to ku yi gaugawa zuwa ga abin da ka sa ku samu gawara min rabbi bil ikibadi ta hanyar fuskanta ila ma yuwassilu ilaiha zuwa ga abin da ka sada ku zuwa ga ita rahman nan mina na ka sada ku zuwa ga rahman ubangiji min at-tawbati shine tuba daga zunuban da kun ka aikata wa ta'ati da Allah ta'a wal ikhlasi da baranci aiki shine don Allah idan ta wadanda abubuwa shi ka samu gawar ubangiji wajen nacin haka nan kuma ku yi gaugawa zuwa ga abin da ka samu aljanna wanda yake ta aljannan nan arduha fadinta as-samawati wal ard sammai da kasai wato shi a gurgurun fadinta aika ardihi ma wanda yake tunatar fadin sammai da kasai law usilaka hidahuma bil uqrada an sada budassu bil uqrada da talaban da abin za a buɗe sammai guda bakwai a buɗe kasai guda bakwai a ce akwai wani sarari da aka iya buɗe su gaba ɗai to da gaba ɗaya faɗin su wato shi aka mafaɗin aljanna guda wato daga cikin aljannonin ubangiji don haka aljanna ba ƙaramin abu na ba to in mun diba cikin aya ga an yi abin da malaman balaga ka ce ma'at tashbihul baligh shine a shahi adatu tashbih sannan a shahi wal mushabai
zan mushabbahu da an kabari da mushabbahu bihi wannan ma tashbihi shi na da arkanu guda hudu mushabbahu da mushabbahun bihi da adatu tashbih da wajhu shabai to nan ce an kai ardu has samawati ba a ce arduha ka ardi samawati wala bisa'ati wa'in ta kamar fadin sammai yake da kasai bisa'ati galilwa to duk sai an ka shahidu dinga wajhu shabai da adatu tashbih to shi suke ce ma at-tashbihul baligh wato bishi akawa daga cikin anwa'u na tashbih in ko an ka ambace su gaba ɗaya sai a ce mai at-tashbihul mufassal zaidun kal asadi fi shaja'ati ka ambaci mushabbahu da mushabbahu bihi da adatu tashbihi da wajhu shabai ko suna ce mai mubtazalun saboda babu wani fasaha ciki kowa na ganewa ko ba a bayyana mishi ba shi na gane ko biyu in ko an ka shaye adatu tashbihi sai a ce mai tashbihul mu'akkadun sai ka ce zaidun asadun fi shaja'ati ka shahe adatu tashbih in ko ka ambaci adatu tashbih ka shahe wani shabai sai a ce mai tashbihun mujmalun sai ka ce zaidun kal asadi sai ka shahe fi shaja'ati to duwan ga yayi karfi wa zikrul ardi ambaton fadi da an kai lil mubalagati wato don mubalaga na fi wasfiha da sifanta aljanna bis sa'ati dalilwa li'annahu domin shi fadi duna tsuli shi na kuma bayan tsawo ya yi fadi yawa to an ce fadin ta sammai da kasai to ina ga tsawon ta kenan wa amma duluha amma tsawon aljanna fala yuhiku bihi babu wanda ka iya kewaya da shi illa allamul buyut wato sai masanin da ya bubuka shi ne ubangiji babu wanda ya sanya ka tsawon aljanna in ba Allah ba wa fi tankili magfiratin wa jannatin wa an ibn abbas an karbo daga abdullahi ibn abbas ya ce law musqati samawati wal ardu da abin za a shinge da sammai da kasai wa wusila an kasa da su da juna kalan mikdar al-jannati wato za su zan gwargwadon fadin aljanna wa amma turuha amma tsawon aljanna fala yuhidu bihi babu wanda ke kewayewa da shi illa Allah mulbuyu wato sai masanin da bubuka shi ne ubangiji wa bi tankiri magfiratin wa jannatin ta'zimun girmamawa akwai shi fi tankiri magfiratin wato ga nakar da magfiratu da an kai wa jannatin da kuma jannatu da an kai an kace sa'iu ila magfirati ku yi gaugawa zuwa ga abin da ku samu gafara mai girma wajen dajin haka nan ku yi gaugawa zuwa ga abin da ku samu aljanna mai girma saboda tankili shi na gudun ta'azimi kamar da muke ta gabata wa gairu hudu kira kasdal izami na ubi harbin walidin zanna wannan wal ifradu haqqan anna wa busila bainahuma an rabe tsakanin an ka ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannati ba ce sari'u ila magfiratin wa jannati min rabbikum ba an ka rabe tsakanin su da min rabbikum da an dal magfirata ban gawara izalatul wato izalatul idai wato gudda azaba shi aka ce ma magfiratu Allah shi gawarta ma zunuban ka kuma bai azabta ka ba to wal jannati ita kuma husulus sawabi samun sakamako ayyukan da kai nan duniya masu kyawu a saka ma da su da baka jin daɗi wato shi aka ce ma aljannatu to wa masabu ahli sunnati masabu mallaman sunna aka cewa ita aljanna ko kasamawa tana birbishin sammai wata hadal arshi kuma tana karkashin al'arshi aljanna tana can wato sai an wuce sama da bakwai can take kayan aka yi al'arshi an tsakanin nan take an tambayi wato Anas ibn Malik cewa hal jannatu fil ardi aw fis samai shin aljanna kasa take ko sama yace ayyu samai wa ayyu ardi tasawun jannata wace kasa ko wace sama ta kai ne wanda aljanna ce bal aljannatu fawqa as-samawati wa tahta al-arsh aljanna tana bilbishin sammai kuma tana karkashin al'arshi wa'idda kuma an yi tattalin talil muttaqin Allah da masu tsoron Allah al'ati wasfu wadanda sifar suna annan tayi to bihi dalilun akwai dalili cikin cewa wa'idda lil muttaqina ala anna hadhihi da cewa ita aljanna makhluqatun wadda aka talita ta al'ana yanzu haka wato tana nan
wato Allah ya talice ta kuma shi a aqidar malaman sunna amma su mutazilawa suna cewa a lalle Allah bai talice aljanna ba wato sai an zo ranar lahira sannan za a talice saboda waɗanda za a sawa wai ba a wade mun sakamako ba sai an mun sakamako sannan za a talice wurin da za a sa su to amma malaman sunna sun saba mu wannan magana ta su ce lalle aljanna tana nan yanzu haka kuma arwahu shuhada suna can ciki wanda ya shahada wurin yaƙi inda ya abin nan saboda Allah to ruhi ne yana can aljanna kamar dai wani mai risala ya ce shi a lalle aljanna suna nan an talice kuma da kuma mai nazmul kubra shi ma ya waƙe wannan matsala sai sun maljinalu wa kazan niranu mimma bihi kai yajibul imanu كونهما مخلوقتين الآن نثبته حجية قرآنا وسنة بينة الأدلة كقوله أي فيهما أعدت وقوله اسم ثم قوله خبئ لما بنى المعتدلي المقبل ودوما daga ayoyi da ya wake sun bari cewa aljanna suna Allah ya ce ma annabi Adam uskun anta wa zawjukal jannata sannan ya ce ihbidu minha wato ku sako daga aljanna wato ita ta ba wata ta ba wanda suka ce a wata gona ta Indiya an ka sashi ciki ba aljanna ta ba to ba haka nan na ba sallaman suna sun tabbatar da wacce aljanna ta to su ana almuttaqina allazina yunfiquna wadannan na daga ci da ma kadaru alaihi duk abin da sun ka samu iko bisa gare shi in kalilin na abu dan kadan au kathirin kuma yawa to suna ci sai bi da tilahi ga Allah fi sarai wa darai cikin halin yalwa da rai da cikin halin tsanani ai al-yusul wal usul ai bil awali kulliha suna ci da dukiyoyin da halu dukkan su idan insanu don dan adam la ya halu ba shi wani tafi kuma da gare su ko dai kazan cikin tsanani ko kazan cikin yalwa wato babu tsakani to wa alaihi ma kadaru alaihi shi amma kullun yunfiquna allazina yunfiquna ma kadaru alaihi wadannan na daga ci da duk abin da sun ka samu iko bisa gare shi min kalilin aw kasir wa inna ma bada fil ibadati bil infaqi li'annahu ashaddu ala nafs annama Allah ya fara fil ibadati cikin ibadodi ya fara cikin sifofin mu'min da ya fara bil infaqi da cisuwa ko bayan sauran sifofi لأنه domin shi infaqin nan ashaddu ala nafs shi amma hitani bisa garai rayuka ba sun ba da duke su saboda Allah la siyama balle bi waqti usul cikin lokacin tsanani shine lokacin farkon musulunci akwai talauci sannan kuma ana buƙatar kuɗin sayan makamai to sannan infaqin wato ya koya wal kazimin al ghaiz haka nan kuma waɗannan na daga haɗe fushi ai aljari na gai waɗannan na daga kurba fushi in damci la'inu fusin bihi bincika rayukansu da shi ai alkafi na masu karewa an in da'ihi da gazartar da fushi wai tsarihi da bayyana sheshi har kudurar tare da samun iko akan zata sheshi domin ka zamto kirbata an ɗebo wal gazumi na daga ka zamto kirbata idan mala'ata ha wato in ka cika ta washe datta ra'asa haka ɗaure bakinta ruwan ga sun cika suna sun su hito amma sai ka tamre ka hana musu hitowa to haka shi ma wanda ya hushi ana son ya haɗe shi can ciki ka hana mai hitowa wa anin nabi an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ka zama gaizan duk wanda ya haɗe hushi ko ya kadiru ala infani alhali shi na da iko bisa da zartashe shi mala Allahu qalbahu amnan iman Allah zai cika zuciya ta yi aminci wa imanin haka nan zai cika zuciya ta yi imani وفي لباب التعويل يا رجل لباب التعويل يا شيء والكذب من لا أكشي مكذب خفص النفس إن امتلائه خفص الشيء كان أو إن امتلائه بنشكاتي أو يا شيء كان يشك أنا ما يهتوا وش أكشي مكذب وكذب الغيظ أبن أكلني ده هذه مشينا لا وأن يمتلي غيظ شيء ممكن يشك له شيء فيرده سي أما سي في جوفه تكين إليه ولا يسره بي بينا شي بقول نزنتي ولا فعل هكذا بي بينا شي da aiki ويصبر عليه kuma ya hakuri bisa gare shi ويسكت عنه kuma shi da gare shi shi magana shi aka ce magan mulgai
wal'afina anin nasu haka nan kuma waɗannan na da rangwame daga mutane suna rangwame daga mutane allazi ne zalimuna waɗannan ka zalunta su mutum ya zalunce ka yaye mishi to yana cikin sifofin masu tsoron Allah almamali kubarori su ne bayi wa minhum suna cikin su ya adabin saboda mummunin laduban su ai attariki na hukumatan masu barin azabta su bil jara'i wato da rai hukunta sun ka aikata ba alƙudure ta da samun iko akan azabta su to wa shi wal afina lin nasi akhassu shi amahi ke kuwa cikin sifofin mu'minai min kan da gani da gadin shi bila abin ba tare da rangwame ba idan mutum ya yi malaihi ka kace shi cikin rai baka bayyana mushi ba amma kuma baka yahe mai ba sa'a haka sun ka samu to shi ko bai kai ga a ce ka yahe mishi ba wa anin nabi an karbo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haula'i min ummati qaliluna illa man asama Allah wa kad kanu kaseerun fil umam as-sabiqati inna haula'i haqiqa wadannan masu infaqi sannan su haɗi hushi sannan kuma su rangwame daga mutane in ai musu zalunci annabi ya ce kalilu na yan kaɗan na min ummati daga cikin al'umma da illa man asama Allah sai wanda Allah ya tsare shi da Allah ya tsare sai bayan ya waɗanda halaye wa kad kanu kathiran haqiqa sun zama masu yawa na bin ummi sabiqati wato cikin al'ummomin da sun riga cikin al'ummomin da sun gabata akwai masu waɗanda halaye da yawa to amma haka ba bane shi ke sun yi al'umma annabi ba saboda ana iya samun mafdulu da yana da wata sifa wadda ya ce ni mafadil dan wanga mutum ya yi wanga amma ga wata sifa guda na samu ya zan kai da ya zan kai shi to sun ce da mun wanga sifa amma mu ko mun ce musu wasu sifofi daban don haka al'umma annabi ta mai hihici al'ummomi gaba ɗaya wallahu Allah yuhibbul muslimin yana son masu kyautata ma fa'ula ya waɗannan wageran sun su biya ka da yana son su ayyusibuhum shina ba su sakamako ma'ana shina ba su ladan wato ayyukan da sun kai don haka lalle musulunci ya yi horo ga duk wanda an kawo laifi wato shi amri wanda ya mai wannan laifi sannan kuma shi haɗe shi da shi bayyana shi ɗabi'a ta mai kyawu daga cikin ɗabi'o'in mu'minai kuma da aka rawaito jikan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne Zainul Abidin wata rana wato wata kuyanga daga cikin kwanci ne ta tsoho mai ruwa don shi a wala to shi na zanne ta ko tana tsaye ta hinta kawo mutu sai ta kubce ta fada mai da kai an ka ce hagu ne ya mai roje haka sai tar da kai da ta ga alamun kamar ya ita ce ya sayyidi يقول الله تبارك وتعالى والكاذبين الغيظ sai قد كذبت به sai na haɗa shi na ce wal'afina da nasi ce kad abun aiki ina miki ran wanda ya rike ta ce kuma ya ce wallahu yuhibbul muslimina sai ce anti hurratul li wajhi Allah yake da na kyauta ki sai shi ke shi a kan bayan Allah ya yi wa abu ke rabu ne ya yi والذين إذا فعلوا فاحشة والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين ونعم أجر العاملين ونعم أجر العاملين والذين كما ودننا لسكي عدفهم على المتقين ودننا لسكي إذا فعلوا فعلة فاحشة إن سن أيكة أيكي فاحشة ود أميموني أي بالغة ود تكي متقى في القبه كموني كالزنا كما الزنا أو ظلموا أنفسهم كوكو سن كذلك شكاو أنسو
da ayi zambin kana da kowane zunubi ya zamo zakarullah za su tuna Allah fi qulubihim cikin zukatansu bi sifatil jalali da sifofin nan na girma za su tuna Allah yana da sifofi na jalala waɗanda shi ka iya kamma duk wanda ya aikata ba daidai ba sifofin nan nashi kuma irin al-qahhar irin al-jabbar irin al-mumit irin al-mu'is mutum ya tuna Allah yana da ikon kammai akan laifin da ya aikata wal jamali haka nan kuma za su tuna Allah da sifofi ne na jamala su ne sifofi waɗanda hamadin jinƙai kamar irin su al-ghafur irin su al-afu to ban sakkaru in sun ka tuna Allah da waɗanda sifofi sai su roƙe shi gafara da zunubihin saboda zunuban ga nasu rahabatan don tsoron shi kan musu wargabatan kuma don kwaɗan shaye musu a yi da ajiyar hawa wato za su roƙi gafara saboda zunuban ga nasu wa aqlabu kuma su cirata an hadan gare su nadimi na suna masu da na sani azumi da suna masu yanke Allah ya kudu ilaiha ba za su koma zuwa gare su ba to wa hadhihi waɗannan shuruɗu sihhati tawbati su ashiru da ingancin tuba kamar wanda mai akhdar ya faɗi annada ma Allah ba mata sai da na sani akan abin da ya wuce wanda ka aikata na zunubai wani ya to Allah ya huda da kuma niyyar ba za shi kowa ba ila zambi ma baki alaihi min umri sannan wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha to waɗannan su ashiru dan tuba guda uku illa hiya ran tsakanin kana da ubangiji in ko yaran tsakanin kana da bayi akwai sharadi na hudu bayan waɗanda sannan akwai raddul mazalim abin da kawo mutane zalunci wato kamar san musu shi in mutuncin mutum na kacci ka zo ka bi shi yayi ma in giba sai na kai ka bi shi yayi ma in annabi manci ne kai ka bi shi yayi ma in dukiya ce kacci kamar san mai wannan dukiyar in tana mai suwa in ba ta mai suwa kuma ka je ka bi shi yayi ma in babu shi ka kai ma magada ne wannan abin in babu shi kai mai sadaka in ko duk babu abin sai kai ta roƙon Allah shi yarda ma shi an zo lahira Allah shi na da taska wanda shi ke yarda da bayi da ita in ya karga aka ranar lahira zai yarda ma shi sai shi yahi maka can amma ko ka tuba ya akwai rabbul mazalimi lalle Allah zai karɓa tubanka wato sai ka mai wadannan mazalimi wa man yaghfiru dhunuba babu wanda ka gafarta zunubai illa Allah sai Allah istifhamun bi ma'anar nabi istifhami na mai ma'anar nabi mu'taridun bainal ma'rufai da wanda ce jumla ta wanda take ta tsakanin ma'rufai abubuwa da an kai hada fi da juna shine ma'rufun da ma'rufun alai abinda al-ma'ruf shine walam yasiru ala ma fa'alu abinda ma'rufun alai shine zakarullah to sai wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wato sai shi tsakanin su to kamar wani ya ce misa an kawo da jumla tsakanin ma'rufai ne sai mallai ce an kawo jumla nan lijilalaci don gwada suwa ala sa'atin rahmatu bisa ga yarwar rahmar ubangiji wa umumin maghfirati haka nan kuma da ganewar gawara ta yi wal hasi haka nan da kwadai ta suwa Allah istighfari bisa ga roƙon gawara wal raji haka nan da kuskon mutane alil yasi da yanki dan mahalin da rahmar ubangiji wal wadi haka nan kuma da alwashi bi kabuli tawbati da karɓar tuba to don shan haka kawo jumla tsakanin su وفي الحديث هذا كان حديث النبي يأتي التائب من الذنب كما لا ذنب له wanda ya tuba daga zunubi wato kamar dai wanda babu zunubi yake gare shi wacce mutu ta jubbu ma qablaha tuba tana kace duk abin da an kai gahinta walan nisuru kuma alhali musu doge ba alama fa'alu bisa ga abin da sun ka aikata wannan yana yawa ta zama masdariya idan walan nisuru ala fi ilihim musu doge bisa ga aikin nan nasu na zunubai ko ta zama mausuliya walan nisuru ala ma fa'alu sai zan an shahi aidi su doge ba alama faru bisa ga abin da sun ka aikata na zunubai ai lan yadumu su da wama ba ala zunubi sun ka aikata zunubai wa hum ya'lamuna alhali sun san cewa zunubai na su ka aikata hali da ya alimi ne bi suna masana da shi zunubana to ulaika wadancan dan ka jazawahum sakamakon su bakratun min rabbi gawara ta daga ubangijin sojan na da aljanna wanda take a ranar haru ƙoramu na madara da giya da zuma ta jiki na gudana min caci haka kashin khalidi na biya suna waɗanda a kaddara da wama su biya cikin ta in sun shige ta wane ma'ajar al'amuni da madu da ladan masu aiki ai almuta dariki na masu riskuwa da ta fasirihim ga taƙaita wannan tasu wanda
da dawowa su gyara abubuwan da sun kai miyagu. To wa ula'ika jumlar da ta ula'ika wa ma ba da huda abinda a bayanai mustanafin jumla ta istina fi li bayani malil muttaqin don bayyana da abin da tabbata ma tsoron Allah al-musini da masu kyautatawa watta'ibina da kuma masu tuba. To za a bayyana da abin da tabbatar musu ne na mahabbaci na soyayya ubangiji wal qur'ani da kuma gawara tai. To shi yasa an kawo jumlar gata ulaika jazaohum maghfiratun min rabbih wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa li ba'dil amilin jumla ta istinafi kamar da ta kunshi su'ali muqaddari kuma an ce waɗanda da amma tsoron Allah an sifanta su da sifofin da sun gabata shi in sun yi haka nan mi a sakamakon su sai ulaika jazaohum maghfiratun min rabbih a ce mata jumla ta istinafi ba ta da bigin iraki sa'annan kuma ba a dafinta don shi ba a sawawo ba ba ce wa ula'ika ba iri ne ana ce mai shibu kamar ittisai malaman balaga ka ce mai shibu kamar ittisai sun ma kamalul ittisal wa shibu littisal kaunuha jawab su'ali lula iftadar huwa sawab tanziluha manzilahu fatufsaduhu fasla jawabihi wa qila yuj'alu مقدرا لنقطة كنجتنا عنه وترك السرد منه يوتنا وسمعا وفصل عستينا وهو ثلاث أضرب قواها إذ السؤال أن يكون عن سبب حكم عموما أو خصوصا ينتخب إذا ما بيجونا سأجمع استنافية وقد تقوم شيء wato su'ali mukaddari kuma jawabi ta ga tambayar da ta gabata to jumloli ne na istinafi ba a san ya kasu biskar ba suna da yawa. To wa kan ma bainal muhsin wal mutadarik wal mahbub wal maghfur lahu wa kan ma bainal muhsin ma dinnan wato nakiratun ta tammatu wallahi na haura shi mata nakira ta ma'ana shay'in azimin gare ta. Wa kan ma bainal muslimin da yawa bambanci mai girma wanda a tsakanin mai kyautata wancan wal mutadariki da kuma wanda ya riska ya gyara laihin da yayi wal mahbubi da wanda aka so wal maghfuri lahu da wanda aka yi gawara gare shi wadanda lalle akwai bambancin daraja tsakanin su. To sun ce yadda a gano bambancin daraja da Allah ya ambaci mu'minai ya ambaci almuttaquna ya sifanta su da sifofi. To ƙarshe sai ya sifanta su da cewa wallahu yuhibbul muslimin su ko waɗanda sun ka aikata laifi ya yi musu fasila da wane ma'ajirul amilin ma dalla da ladan masu aiki su ko waɗancan can an kai sun kyautata kuma Allah yana son su da wanda an ce ya kyautata kuma Allah na so nai da wanda an ce ya tuba ya gyara ma dalla da abin da ya yi shi wani daraja wanda Allah ya ce yana so ban ya kyautata su al-muttaqun su ko wanda ga gyara ana san an ce to madalla ni ma ajarul amili su ko san wallahu yuhibbul muslimin to dan haka akwai bambanci kwarai tsakanin su. To don can masu hashiya ta Baydawi kuma wannan jula kamar shi Abdullahi ya dauko ta daga Baydawi to can sun ce da abin mallan cewa yayi wa kam ma bainal muhsinil mahbubi wal mutadarikil maghfuri lahu yace la kana Allah sama da al-muhsinun ga shi na al-mahbub al-mutadarik kuma shi na al-maghfur lahu to kawo wanga tsakanin su kuma rabe su yace to haka yana dan kawo kici amma da shi an kai wa kam ma bainal muhsinil mahbubi wal mutadarik al-maghfur lahu yace to da ibada za ta bayyana. Don haka al-muttaquna ba su ɗaya da al-mutadarikuna waɗanda sun aikata duk abin da Allah ya ce a Allah ya musu tambari da cewa waɗanda sun kyautata kuma ina son su waɗanda sun aikata laifuka sun ce mun tuba Allah ya ce to ku ko malalla da abin da kuke to wai daraja ruya an ruwaito an iblis cewa iblis baka yayi kuka linuzuri hadhihi al-ayati sabata sabqawna al-ayoyi gani yake ya sa mutane sun ta laifi amma kuma ga shi Allah ya ce an ga harta musu sun yi istighfar wato an ga harta musu an ce shedan yayi ta buga da an ka sabkar da ayoyi shina cewa ahalaktu an-nasa bizunub wa ahlakuni bil istighfar la ilaha illallah
ce na halaka mutane da aikata zunubai su ko sun halaka ne da istighfari zan sa su aikata zunubai da su istighfari shi ko Allah sai ce ya yahe musu to kaga bai da zai yake haka in kana son ka tashi dan kuga to ita istighfari kana cin shi na kuga ولما أخبر الله المؤمنين بما أعد لهم ذكرهم بأقوال من تقدم ليعتبروا بهم فقال lokacin da Allah ya bamu min labari bima adalahum da abin da ya mustattali na aljanna da gafara to zakkarahum sai tunatar da su bi ahwalin man taqaddama da halolin wannan sun ta gabata sai a ta domin don su kula da su san cewa an halaka su saboda sun aikata sabe fa kala sai ya ce قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين سنن hanyoyi hanyoyi wa kayan kuma da abubuwan da sun ta abu cikin al'ummomi al-mutaqaddima wanda sun ta gabata بإمهالهم لجيكرين دا الله موسى معظم سنن تنقصوا كان حالا حقيقة سنشو من قبلكم قبعنكم تو إلى أنجي نزل آية تاسر بها زمة أهد كي وياك أهد نو هكا فسيروا كتير أيها المؤمنون يقوموا بالله في الأرض سكين كذا فانظروا بيديبي كيف كان عاقبة المكذبين ورسلا يتكلشم ما سكر يتمنى يتكسنجي أي آخر أمرهم كرشي على أمر سبيل الله كغالا كاسو don haka fala ta da buka ke bakin ciki da galabacin saboda rinjan da kayan sun kai ba ana umiru ni ire musu jinkiri lokaci ma zuwa ga lokacin halaka su ba kyale su ne ba lokacin halaka su abbai ba mu kai kyale su to wa qawlu wannan ce ne fanzuru nazar ainin wa fikrin jibin idanu akan hi da tuntuni ka jibi abu da idanun ka kuma ka yi tuntuni cikin hankalin cewa bisa an halaka su وهذا وانا حسن قد يتسوانا عنك على الاعتبار بسكبلا بما يشاهد من أحد من أهوالهم نحالو من سسوكا يغي وآثارها لكن تكون ويوان على كاسود عنك وقوله فانظروا نظر عين وفكر جيب إجاء كني وفكر تكما نظرين تنبني والأمر هو رمضان فانظروا لنبدو مستحبا شيشي ba an ce wajibi na ba don haka malamai sun kace an so mutum shi ya wata cikin duniya inda an ka halaka al'ummomi don shiga wato koyi wannan na halaka su da an kai kuma ya samu tarihi abin da sa an ka halaka su don ya san cewa lalle kun taɓa ubangiji bai mai da'a ba to shi a zaki kun halaka shi kamar ya halaka wadancan don shi bayan Allah su ba ya kai siya mutum shi shiga cikin daji shi na yawo shi na ganin asar na koya kuma waɗanda an halaka sannan na ganin a sauran ƙudratin lahi don shi ƙara imani amma ba an ce wajibi na ba to wa bihi da jawar kubbani akwai tsawata kahare cikin ayan da wata hadidun da ba tsoro hada alquran wannan alqurani aw ma ta kaddama ko amin gaje gabata min sunan al-madina daga hanyoyin waɗanda sun ka shuɗe aw ma zikir ko amin gada an ka ambata min amrul muttaqina wa ta'ibina daga al'amarin ma tsoron Allah wa ta'ibina da masu tuba bayanun su'a aqibatul mukazzibi bayyana da mummunin aqiban masu karyata manzanni na an gai wasu na aqibati gairin da kuma kyawun aqiba wani to bayani na Allah ya linnasi ammat wato da mutane gaba ɗaya shi su annan shi an mafuli ga bayan haza bayanun su'a aqibatul mukazzibi wa husna aqibati gairin bayanin mummunin aƙibar wato masu ƙaryata manzanni na Allah ya yi wa husna aƙibati gairihim kuma bayanin kyakkyawan aƙibar wannan suna su ne muminai bayani na Allah ya linnas ga mutane a matan alhali gaba ɗansu wa hudan kuma shari'a na bin dalalacin da kata ai jami'atu basiratin ƙarin basirana wa mau'izatin kuma babban wa'azi na lil muttaqin wato ga masu tsoron Allah khasatan su dai to wal bayanu abin da aka ce ma bayanu izalatu shubhati gudda rikici ba ga musulmi ha bayan samu wata abu na da rikici a bayyanar da shi wato shi aka ce ma bayanu wal huda shi ko huda da riko da hanyar shari'a ita aka ce ma huda
wal mau'izatu abinda mau'izatu shi ko azzajru tsawata amma la yanbaghi fi dini daga abinda ba shi kamata ga addini to bal bayanan nan jinsi ya ta nawa ne ba lahu wanda nawa ne da bayanai suna nan karkashi ne shine hudan mau'izatu lil muttaqin suna karkashin bayan to hadhihi al-ayat wa ayati awwal ma nazala fi al-imran ita ayatan ko ta sabta cikin surah al-imran wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'lamun in kuntum mu'minin ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين ولا تهنوا كفرني عن قتال الكفار دكفتا دكاهري بما أصابكم سبت عبد السامي قرآن يجقود كهكذا شجاو مفرمي أدبهم هدفنا على فنزور بسك فنزور لنشان وتسليتهم كما سنش بكي تشكينا للمؤمنين غمومين ولا تعذروا كما كفر بكي تشكي على ما أصابكم بسك عبد السامي كدوه لنشان يجقود min katlin na kashe wasu aujohin ko rauni wasu an wata ganimacin ko ko kuka ciwon ganima dukkan kai bakin ciki kan waɗannan wa an tumul alawar ku an masu ɗaukaka bisa gare su bil galabati alayhim da rinjaye bisa gare su abin da yasa za ku rinjar zo ya annakum alal haqq don ku kuna bisa gaskiya wa qitalukum lillahi kuma hadan ku don Allah ku kai ne wa qatalakum fil jannati kuma kasashen ku suna cikin aljanna وهم سوقوا على الباطل سنة مثل الكريا وقتالهم كما هدن سن الشيطان يوين شيطان سكيني وقتلهم في النار وكما كتشن سنة cikin wuta to wa amma da kake kenan mutum ne amma da kake to wa bihi busharatu lahum kuma akwai bushara cikin ayat gare su bil galabati da rinja kaga an wani lalle su za su rinja kayan rai in kuntum mu'minina haqqan in kuntum masu imani muke da gaskiya muta'alliqun bi tahinu wala tahinu kaffiran ni daga fada da kayarai in kuntum mu'minina ai la tahinu kaffiran ni daga fada da kayarai in sahha imanakum in imanin ku ya inganta aw bil alama ko kuma ya ta ala da alama wa antum al alama ku amma su daukaka akan kayarai in kuntum mu'minina ai antum al alama in kuntum musaddiqina bi hadhihi al busharati وأما صدوكك أكن كهرين كنا ما صدقنا كهذا المشاع وجواب إن جواب إن وقت إن كنتم مؤمنين دل عليه ما قبله وتؤمن أكادين الشيبليش شيني ولا تهنوا للجنة أي إن كنتم مصدقين أن الله ينصركم إن كنتم ما صدقت على الله يتمكيكم فلا تهنوا كفر من الجهنة لكهرين in yamsaskum karwun in don tsanani ya same ku ai yusufun ya same ku uhudin wato cikin yakin uhudu bi fatil qadi an yi karatu da ba wannan fata karwun lil jumhuri wa dan biya da hamza wal kisai wa bi kasirin wa bi ayyashi qurun wa bi ayyashi ba wa ayyashi wa bi ayyashi an asimin daga asimin lokacin da lugogi na guda biyu a yi jihadi da don wahala ta same ku min jirahin kamar wani dukawa na hauyi abin da ya kama da shi to karwan misluhu rauni iri ne fakan masal kau inda ya sami mutane na ya ku fara kayarai bi badai wato can ban su ma sun samu irin wannan rauni don an kashe 70 manya cikin su na an kama 70 ku ko yau ranar yakin uhudu an kashe 70 cikin don haka kama wadda kun kaji rasa ɗin an kashe ku su ma kayarai sun ji wannan raɗaɗi na ranar badar ga wadda an kai musu to kuma walan mai kufu bu su yi ramni ba walan mai jimunu bu su ci tsoro ba wa an tun aula da zalik kuma ku kun kai kamata da wancan cewa kan kun yi ramni kan ku ji tsoro don ku kuna haɗa don Allah kuma kuna akan gaskiya su ko suna haɗa don shaitan kuma suna haɗa akan ƙarya to kuma wacin karayya waɗancan kwanuka guda guda muna jujjuya su a yi
musrifuha muna jujjuya su bainan nas wato tsakanin mutane ko nasrifuha muna jujjuya su bainan nas wato tsakanin mutane yawman yini nasara ya tabbata da firkacin ga wasu jama'a wa yawma wani shi gole duhura wato ya tabbata ga wannan jama'a kuma wadanda sun samu yau wadanda su samu yau wanda aka ce alharbu sijadu wato yaki taurana in ka samu yau gobe abokin jaya ka shi samu wal mudawalatu abinda aka ce mudawala wanda an ka samu mudawilu hada gare ta na tabi shay'in min wahidin ila akhar shirata abu daga mutum guda zuwa ga wani da daban yuqalu ana cewa tadawalatul aidi hannuwa sun yi bayan ya tai idan ta kalan ya cira ta min wahidin ila akhar wato daga mutum guda zuwa ga wani daban wa yuqalu kuma ana cewa ad-dunya dawlu wato duniya dauloli ce aitun kalumin kawai ana cira ta daga mutane ila akhirin zuwa wasu mutane na daban sun mamin sannan a cira shi ta daga waɗanda ila gairin zuwa gaurin wato haka nan duniya ta kada ya an baka nasara yau gobe wani zai samu to wal ayyamu ga ya tabi wasu yana ɗaukar sifa wal amar kuma yana ɗaukar labari suna yawa cikin ayyamu waɗancan kwanuka sai ya zan sifa na labari sai ya zan duda wuri haɓe nasi wala amar kuma ya ɗaukar labari wace ko ɗan canin ka al'ayyamu su ne kwanuka nu da wilo alhali na jujjuya su to wani da wilo shi ko ya tabi wa hawar shi ya ɗaukar labari wal hal kuma yana ɗaukar zama ne hal to wal muradu biha abin da aka nuhi da su shi ayyamun ga awqatun nasr wal galabati lokutan nasara da rinjaya lin nasi ga mutane liyati zuwa don su azu Allah yana jujjuya kwanuka ga mutane wato don su azu an baka nasara yau gobe wani za a ba amma sanda dukkan hada sun ka samu nasara ba ana nuna Allah yana son su ba a gudun shi ba su nasara a dai tsarin jihar duniya na haka shi a yawon alaina wa yawon lana wa yawon nusa wa yawon nusa a haka duniya ta ce hiyar umuru kama shahatta duwalu man sarrahu zamanin sa'atu azmanu haka duniya ta kataya wali ya'lam Allah kuma don Allah ya san allazina amanu wa sun kai imani ilmu zuhurin sanin nan na bayyana don Allah ya sani tun can azal amma dai sani na bayyana allazi ya ta'allaqu bihi al-jaza wanda sakamako karataya da shi wa huwa al-ilmu bi shay'in mawjudan shine sanowa da abu mawjudan shi na saman me abu shi bayyana ga hili gashi kowa ya sani to irin wani ilimi aka nufi amma zama Allah ya san mu'min dai ya san binahi ya san kahirai wannan kan ya san haka nan tun can Allah ba a cewa akwai abin da Allah bai sani ba sai ya faru da sani babu shi to don Allah ya san sani na bayyana allazina amanu sun kai imani ay akhlasu fi imani wadanda sun kawarce da imanin su bi gairin gaunin su to wal illatu illa ga tawali alama Allahu allazina amanu bai ta illa ga tilkal ayyam nudawiluha bainan nas to illa nan ma'rufatun wanda an ka shahita lijilalati nan gwada suwa ala ta'addudi hadis da kididdigot amma wani ya ce don me an ka ce wali alaman lahu ba a ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi li alaman lahu an ka kawo wawu shin wawun ka ta wali alaman lahu gami an kai adafinta to shi na malle ce illar da an ka adafanta wali alaman lahu gare ta wato an shahe ta yace ai nudawiluha muna jujjuya kwanuka li kaza wa kaza don kaza da kaza a ce kila wato ne ya tsara amurum ko ne ta bayyana sirkun ko ne kaza don kaza kuma wali ya alamallahu sai zai illar da aka ɗaukanta wali alamallahu an shaye ta saboda yawanta wali ya alama kuma don Allah ya san allazina amanu sun kai imani wa yadda da shuhada kuma don ya yi shahidai don daga cikin kurkurumin waɗanda zai girmama su bi shahadata da ba su shahada ya an daga wani mai musulmi don wasu mutane daga cikin musulmi fatan yau badar wato yinin badar ya kuce musu ko samu shahada ranar badar ba kano ya taɓa nauna kuma sun ran suna burin shahadar ka sun tambayi su samu shahada ranar badar ba samu ba to don shi an kace ai kwanuka jujjuya su Allah kai wata ran za a yi yaki kuma ku samu shahada sai an kai yakin na Uhud zai yawa daga cikin su wajen mutum 70 ya shahada to waqtar ku sun yi sabani fi ma'anar shahidi ga ma'anar wanda aka ce mashahidi
ko kuma man kutila fi sabilillah shi a wannan aka kashe saboda daukar da kalmar Allah shi aka ce mashahidi wanga da aka bihi za a raya shi cikin aljanna wasif shahid al-harb bil hayati wa rasqihi min mushtaha al-jannati to fakila sun kace da annahum domin su shuhada aya urayina yahduruna dar salat suna halarta gidan aminci ta ce aljanna ga awahim da ruwayin su aw li anna Allah qur'a an ce musu shuhada saboda Allah shahida lahum ya shaidu gare su bi jannati da basu aljanna wa li kawnihim shuhudan udula kuma saboda zaman su shahid aw li kawnihim shuhudan udula ko an ce musu shuhada udan zaman su shahidai adilai lisirkihim don gaske su bis sabati da tabbata musamman da haƙuri Allah shi na yi bisa ga tsananci na jihadi wallahu alam Allah shi san asiri ta yi dai wallahu Allah la yuhibbu zalimin ba ya son azzalimai al-kafiri wato wanda kayan rai itirazun yace magana na an kai bai dalilai wato tsakanin illolin da an kawo wanda an kace Allah yana jibbiye kwanuka saboda su to sai an kawo wallahu la yuhibbu zalimin sannan an ka ci gaba da ambaton illoli an ka ce wani yau mai sallahu lalzi da ama to an yi haka nan liddila da cikin fadarsuwa ala an idala ta hu bisa ga cewa ba da rinja da an kai ga kayarai al musulmi bisa ga musulmi in haka ga kayarai sun rinja ya musulmi to istijrajun wato dan na diwa na Allah kai musu shin rabbal yana kai musu ba na salata an ka ba su ba وليمحص الله الذين آمنوا كما أن الله يسرق ودن سنك الإيمان إن كانت الدولة عليهم إن الدولة على مسجلس أن يكثرهم الله يكفيك من الذنوب إلى الذنوبين ما يصيبهم لا بد تسامهم سوء ما تمنع فنتمنى تنجاهد على هذا فينا على ويتهن بسك ويتهن جان والله من بمعنى كما كي غريت والتمجيز أمنا كتي وتمجيز التنكية وتوتفك أبو ويمحق الكافرين كما الله شيء واتو شاه كاهري أيها لكم شهادة كاسو قليلا قليل واتو كدن كدن إن كانت الإدالة عليه واتو إنه نجاة هذا بسجريس في إدالة إن كانت الإدالة عليه إنه نجاة هذا بسجريس كاهري سيمسلمي سهالة كاسو واتو قليلا قليل أنت أجالش ثم دمر جمع الضمير يا إنسا ba kowa ka gano in kana yana koma ma lidilalati ala anna idalatahu ala almuslimina istidrabi to in kana sai zan idala akan to dan shi a sa shi yayi in kana ce idalatu alai kilo su an taba gyara shi to wal mahbu abinda aka ce ma mahbu naqasu shay nakasa abu qalilan kadan wurin wuri ba da halai da cikin halolin da biyu da sadda kayarai sun ka rinjaye su da sadda sun ka rinjaye kayarai duk riba da mumini ta tabbatar muminai idan ma'ana don abin da an ma'ana in katala kumul kuffar har in kayarai su sun ka kashe kurin yaki to fa shahada ta tabbatar mu wata tahirul lakum da kuma tsarkakewa ga yau da zunuban wa in kataltumu wa in ko kun ka kashe su to fasti salon tumbukewa ya tabbatar musu amma hakun da kuma shayewa da mun gare su za ku shahida wani su gaba ɗaya in kuma ku ka mutunin jihadi za ku yi shahada kuma Allah zai shahida su ba ku gaba ɗaya an kasifto an tafi da janna an ce muku sai to alilmu inda Allah alhamdulillah sadaqallahu
اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قليلا وفي من النار سترا وإجابة وعلى الحياة كلها جميلا وكتبنا على السماء وكتبنا على أهل الأجيال رسالة وخير وآية وبيان الإجماع وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإلا تعالى في حالة التابعين والعلماء العالمين والأمة العبدة المجتهدين والمؤمنين بلسان إلى الذين يا رب العالمين ربنا لا تقبلنا إنك أنت القوي الدعاء الحمد لله رب العالمين يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا Allah roƙa ni ke wasu ma ne ke wasu kadiri kenan da ke hamali wani idan ya hamali ke jari Allah ba za ka gaba ta yi rawar halin kama gyawa da su mawai gaba da wata za ku farka kai annabi kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah dan imanin Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali Allah ba hamza da amma